Bismillahirrahmanirrahim. To harin hara dai wannan garin da za a shigowa ana kiran shi Magga. Shi ne asalin inda dai ba suka fara hito wannan mutane, nan ne suka fara hito wannan garin da kuke gani gashi ne wanda ake cewa Magga. Yawwa. Gobaran cakira dai nan suka hito. Nan ne zuwansu dai nan suka biyu. Na biyu sai ku kallo wanga garin kuma shi wanda ake kiran ya cakire. Nan ne suka sauka. Nan ne suka sauka cikin cakire. Na aka amshe su aka yi su. Na biyu kenan. Yawwa. Na uku abinda za a kallo tsakanin gidan wake sunan shi Isa Gayya da gidan Abuboka yana da metir 715, kuma ka diba tsakanin Sabu da Dan Mushe abokan juna ne. Yawwa abinda za a kallo kenan. Na hudu abinda za a kallo tsakanin Kwashabawa da Cakire yana da kilo 2, yana da kilo 2 da metir 40 kuma da 2 tsakaninsu. Yawwa to kaga shi dai babban munafiki in kun diba gashi yanzu muke sunan garin Agadas, ga garin da yake na ciki yanzu in ka diba gashi na ciki Agadas kana kallo gata Agadas yake. Na hudu abin da za ka kallo waya da aka dauke ta yaro wanda aka ba ita Zabairu kenan ko Zabairu shi aka ba ita. Yawa abin da za ka kallo yanzu ku diba gashi inda ya yi ya kai waya cikin Yamai dan Yamai sai da waya ta ya sai da waya kai tsakanin da gidan Gayya, tsakanin gidan Gayya da zuwa Yamai wannan sararin samaniya ko yana da kilo 571 tsakanin Cakire gidan Gayya da can yana da kilo 571. Yawwa inda wannan yare ya sai duwa kino. Yawwa sai magana abu na hudu ko na biyar ma zan ce na shidda. Yanzu shi yaron yanzu abin da ke da ko yanzu to ya taho ya zo baraka yana son banda ya wace shi dai shi ya badda waya kuma yanzu shi ne zo baraka da ya zo baraka shi yanzu abin da za ka loya ka diba gashi cikin baraka nan ne ake son a zo abu na wayo a koma a alaƙa da ni, amma shi yaron dai shi ya sai da waya an gare shi ya sai da shi ya kaba kuni dan yana da kwakwalwa maya ne, yana da kwakwalwa kwarai yake da kwakwalwa wanda ya san yayi kiluluwan da ke da kwaka diba tsakanin kuma abin da za ka lo tsakanin baraka da gidan Gayya yana da kilo 1693 abin da ke da kwai. Yawa to abin da za ka lo waga Cakire abin da za gani mutanen Cakire ba su san musulunci ba dai tuku. Mutanen Cakire ba su san musulunci ba su san Islam ba abin da ke akwai. Dan yanzu ba cikin azumi ne ba za a yi a zagi mutum ba ko a faɗa mashi magana duk da ba daɗi ba yiwa a zagi wannan sai zuwa gaba duk za a yi shi. Yanzu abin da za ka kallo kenan kaga ɗan Kwashabawa da kuka kawo suka wannan dai hakika dai shi yaro nan na Kwashabawa da ya shiga nu zai hudu wanda ya sashi ga wanda ya sashi kuma wake sunan ka Iliya da kake ganin kake gilganin lahi ka ga lahin yanga ko kai ta cewa ɗaya ɗa ba naka bane ba komai ne ba mamaki kai in baka fahimci abu mashi din naka fahimci abu ba mamaki kai baka fahimci abin da yake ni din naka fahimci abu kuma kai gane abu ne wanga me ke sunan shi irin kamar ka ce ka sace ke kwana bakin hanya kamar ga ta can tana kwance bakin hanya sai aka tashi ta aka maido ta bisa hanya kina ga duk wanda ya wuce sai ta bige shi ko kun fahimta. Wannan abin da za ku kallo gashi ku kuwa kawo shi ba wanda ya kawo abin ku kuwa kawo shi kuma magana gaskiya tashin hankali wannan dole ne sai an yi shi dan ku wanga tashin hankali in ba a yi shi ba in aka kuskura ka bari ku kai nasara kan wanga abu za a samu matsala zuwa gaba wadda ba a tunani.
kuma mutane ku zanki kokari, mutane in suka shiga gidajen ku zanki kokari kuna daukan mataki gare ka taba masa kuɗi ga mutum, ka sa mutum wannan target din kawai shine ka sa inda ka same shi ga abin da za ka yi a cikin gida. Duk wanda kuskuren maka nan, ba babba ba yaro ba mace ba tsoho, wannan abin kawai ɗauka wansa shi ne, ko ta halin ka ɗauka wansa, saboda in baka aikata wannan abin baka daga addinin Allah ba, aikata wannan abin shine daga addinin Allah. kuma abin da ake so in san samu ne in mutum ya maka wannan abin to kai kokari kai ramko wanda yadda ya zalunce ka ba za ka taɓa mancewa, to shi ma kamar mugun ramko wanda shi ma ba za ta mancewa ba, kun yadda ake yi. kuma wannan abin mu muna son duk wanda ya je da abin da muke yi ka diba abin da idon rahama kalle shi ka gani. kuma wannan abin shi ne daidai, in mutum ya laifi ya gane kuran shi ya fahimci abin da ake ni shi ne gaskiya amari. kuma abin da ke da kwai gobarawa na cakir kun yi kunya, gobarawa na cakire kun yi kunya, ko in ce gobarawan duniya kun yi kunya, ko kai ya maka ku. kuma wannan abin kowa ya sa kwakwalwar shi, wallahi abin da ba za ni bayyana biki dan ni wannan ka iya gane wannan abin matsayin kamar addini ne gare ni, inda na hito na hudu ko ban sallah ba inda duniya ga abin to daga ba sai zama addini yake. kuma wannan abin daidai ne wallahi, ka taɓa tunanin mutum ya zalunce ka, ya maka mugun zalunci, ka kyale shi, to gobe yana ganin dama fiye da haka zai yi. Awwa, to abin da za ku kallo kenan. kuma wannan yaro kake gani Zubairu gashi, abin da za ku gani gashi, shi aka ba ta da koyi ya mai sir, ya mai sir da telefo yaki yadda Lagos yadda wakin aka taho baraka shaci yaki ake buga mana waya da Allah ya sa dai ka san shi abin da ke akwai mutum dan ka zalunce sai Allah ya tona sirrinka, duk in ka ga dabara sai Allah ya bayyana abu. kuma alhamdulillah mun gode Allah. kuma wannan abin da muke so wallahi mun ba mutum muke so mutum zuwa kan wani duk da yake son ba sai ka bayyana ba, kawai kamar addu'a Allah ya dora maka kan bakiya kawai shine. an san duk abin da ke kawo wannan ba sada ita ce kawai ke kawo wannan abu. wani lokaci ne zamani ne aka shiga ba wai magana wai kuna zaune gari da mutum ba, ko uwa da kai da mutum wai sai da shi lalle sai ya zalunce ka. kuma kai gane ba wai dan ka ahi mutum ba, kaga kai ka ahi mutum kake ganin kai kokari, wallahi mutum ba kokari ba, tarbiyya ita ce kokari, kuma tarbiyya ita ake son kan mutum. an kammala ka tarbiyya zama dan kowa. assalamu alaikum.